Hello everyone, today God willing we are going to talk about the word in-law. Yau za mu magana akan in-law. In ce in-law me ake nufi da Hausa? Ana nufin siriki. Ana nufin siriki ko sirika, amma ta yaya ake bambancewa? Ana bambancewa ne idan kai sai parent in-law. In ka ce parent in-law, what does that mean? Kana nufin iyayen matarka. Ka ce iyayen matarka ko iyayen mijinki. In ke mace ce parent in-law. Ana ƙara isa gaba parent in-law. A inda za ka bambance ya kace father-in-law ko mother-in-law. In ke mace ce in kika ce father-in-law yana nufin mahaifin mijinki. In ka yi namiji ne kuma ba, in ka ce mother-in-law kana nufin mahaifiyar matarka. Father-in-law ko mother-in-law ka bambance su kenan. To idan da ka ce brother-in-law kuma fa, brother-in-law shi me yake nufi? Idan ke mace mijinki sai ki duba to kannansa maza yayansa ko kanansa ya zanto brother-in-law ma'ana kani ko yaya na matarka ya zanto brother-in-law. In ke mace ce ke ma haka kuma wannan namiji ya zanto mai brother-in-law, kani ko yaya na mijinki ya zanto brother-in-law. Sister-in-law kuma fa, sister-in-law wannan namiji wannan mace, amma a tuna fa sirkai ake nufi. Sister-in-law yana nufin idan ke mace ma'ana kannai mata na mijinki, they are going to be what? Sister-in-law matan ki. Okay, wannan kuma maza kuma brother-in-law. Idan kai namiji ne kannan koyayyen mata kai, they are what? They are sister-in-law. They are what? Sister-in-law. I hope you understand all this. So now let me move on from this brother-in-law, parent-in-law, and sister-in-law. Let letters W, GH, they are all silent. They are all silent. This A, U, O sound, all long sound. Okay? Daughter. What about this one? Son, not son. Oh, son. The pronunciation of it is son. Son-in-law, daughter-in-law. Ka ce daughter-in-law, matar ɗanka is your daughter-in-law. Okay? What about son-in-law kuma fa? Idan ya zanto kai kuma ka ba shi ɗiya, ka ba mutum ɗiya, wannan ya zanto son-in-law a wurinka. Ya zanto ne son-in-law a wurinka. I hope you understand. Ma'ana sirikanka, iyayen matarka. Idan ke mace ce kuma iyayen mijinki da mahaifiyarsa da mahaifinsa. Kai ma idan kai namiji ne in ka ce parent-in-law, iyayen matarka da mahaifiyarta da mahaifinta su ne parent-in-law. Father-in-law kuma fa mahaifin matarka ko mahaifin mijinki. Mother-in-law mahaifiyar matarka ko mahaifiyar mijinki. Son-in-law, ka ce son-in-law kuma siriki, kai ya zamto kai yanzu misali ka ba mutum ɗiya, to ya zama son-in-law. A wurin ki ke ma mahaifiya ya zamto son-in-law, ki ba mutum ɗiya ya zama son-in-law. Lastly, remember we talk about in-law. A ƙarshe dai ka gane cewa me ake nufi da in-law siriki. You are relatives by marriage. ‘Yan uwa da suka haɗa ku ta ɓangaren auratayya su ake amfani a ce in-law. ‘Yan uwa da suka haɗa ku ta ɓangaren auratayya. Okay? Kanin matarka ya zamto brother-in-law, yayinta ma brother-in-law, kanwata ta zamto sister-in-law, yayinta ta zamto sister-in-law, haka ke ma mijinki. Waɗannan su ma sun zamto brother ko sister-in-law naki. An ko fahimta? Kawai in ka ce in-law, relatives by marriage. You know what you mean by relatives? ‘Yan uwa. To ‘yan uwa wanda suka haɗa ku ta auratayya, they are what? They are in-law. Thank you for watching. Bye for now.